Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh zuwa aiki wani hannun jinanin arewa kwamfuta. Kamar da na ɗau focus mu ana sa hankali akan online business a yanzu, so insha Allah akwai quantity survey. Wannan site za ka iya samun kuɗi a cikinsa ba tare da ka sha wahala ba. Don haka zan ajiye maka description, zan ajiye maka link a ƙasan description ɗin wannan bidiyon. Da ka yi clicking za ka ga registration link sai ka register. Zan maka bidiyo nuna maka ta za ka samu kuɗi. Kafin mu shiga cikin bidiyon na da buƙatar kai mu subscribing sannan ka mu share na wannan bidiyon saboda koya amfana. Za mu shiga bidiyo kamar haka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh zuwa arewa kwamfuta. Duwar la'akari a kwana biyu nan da muka ta kokari ma ta kawo muku abubuwa da yawa. So insha Allah duk mai buƙatar online business ya kasance na mu a cikin program da muke. Insha Allah wannan make $50 daily, make posting news. So wannan survey din da kake gani wata hanya ce nake so kokarin nuna muku ta da za ku samu kuɗi a cikin sa. Yanzu kafin mu je ko ina bari mu kokari mu sign in account, ma'ana mu sign off, ma'ana mu buɗe account. So kamar yadda ka san ana sign off dai ake ana account. So insha Allah ina da kokari ina so in ga ma'ana ina so in buɗe account successfully. Na buɗe account successfully sai mu ɗora daga inda muka da. So abinda za mu yi a nan ba, muna da buƙatar mu saka username, some name, yahoo mail, typing password, request, refresh password. So abinda za ka zo ka saka duk abinda ake da buƙata. Bayan ka saka password da phone number da gmail naka ka saka shi successfully, to za ka je ka sign off. Inda ake bukata kai sign off. Idan ka taɓa sign off, so kaga wanda ke cewa this username has been already. So abinda suke gaya mun cewa wannan username ina wani ya riga ya amfani da shi. So abinda zan yi ba, ban yi kokarin canja username, ma'ana username da nake so in amfani da shi a wannan wani ya riga da ya fara ya taba aiki da shi. To kai kuma dan ka abun nan kana yana da kyau ka ce ka samu username da ka san cewa ko nickname naka kaza ka kasa a gurin. So sai mun je mu saki signing off, mu taba signing off, ma'ana mu sami sign off. Wonderful, babu damuwa kaga mun riga da mun shigo mun bude account kamar yadda ake abu dokoki kamar kai da na Nayi ka bude account successfully. So wannan survey din kana ji na wani ka riga ka bude shi haka. So akwai abubuwa da dama da baka sani za ka yi su ba. So bari in bi ka step by step, bidiyon za mu bi shi step by step. Yanzu dai abin da za mu yi a nan gurin kana gani gashi mun riga da mun bude account successfully. Bayan mun riga da mun bude successfully, so akwai abubuwan da suke da bukata kuma bai. To su me da su me za ka bi a cikin bidiyon sai ga aka na yi su. Yawwa, to bayan ka riga da ka bude account din successfully ka yi register, na ajiye maka link din a ƙasan description. So ka riga da za ka ga link din a ƙasan description din wannan bidiyon ka yi register successfully yayi. To abin da za ka yi a nan gurin ba, survey ne ka gane ake yi, ma'ana aiki ne da a ringa baka kana posting a social media naka. To idan kai shi a social media, bari mu maka misali a gani. Sorry, bari mu yi da wannan abu ya ja. So idan ka zo daidai nan gurin inda ka rubuta menu din naka ba, in ka taba kana ji ba, abin zai zo ma kamar haka. Kada ka rikice, wato kana ji ba yadda za ka yi kai abin ba. Kaga akwai my dashboard, akwai tron inviting, ka gane, akwai kuma social media, akwai dai da shawararsu ga nan da yawa. To abin da nake so da kai nan ba, ina so ina maka yadda za ka zo wajen social media din ka fara yin bidiyon yadda ya kamata. Da haka ka bi ni a cikin wannan bidiyon step by step. Za mu bidiyon nan yadda za ka yi har zuwa yadda za ka yi kai withdraw din kuɗin sai ka account ɗinka. Wannan in kana da social media mutane suna banka ba karamin kuɗi za ka samu a cikinsa ba. Za ka samu kuɗi fiye da baka tunani, kuma direct kuɗin ka sun shigo maka direct zuwa account ɗinka da za ka yi amfani da shi. In dai kuka bi na cikin wannan bidiyon zai iya zama bidiyo step 1, step 2 har step 3, ma'ana mun kuma zo an yi ga da ake yi, an kuma zo ana withdraw ya za a buga a kwashe insha Allah. Ka dai bi ni a cikin bidiyon ka ga abin yake kasance. So kamar yadda kake gani anan ba abin da za ka yi anan abu ɗaya ne.
za ka zo da duk gunda aka rubuta maka social media posting role nan, social media posting role nan, sai ka taba shi kamar haka. So idan ka taba shi kamar haka ba, abun yana da yadda za ka yi shi step by step. Na farko muna da Snapchat, muna da YouTube, muna da Facebook posting, muna da Instagram, muna da TikTok videos, muna da Facebook videos. To abinda za mu yi ba, Facebook gaba ɗayan su bari in maka ga da wannan Instagram da abin nan Facebook video nan ba, da kuma TikTok da sauransu duka dai gaba ɗayan su, ka gane Facebook ya fi sauki. So nan fara yin ɗauka ni Facebook zan ɗauka, misali zan je taɓa Facebook. So na taɓa shi kamar haka. So ka duba da kyau abin da ake nufi a nan wurin ba. A nan ba suna gaya maka ba, create 30 second or video take about your show will choose from this way promo. So ka gane abin da suke so su gaya maka a nan wurin ba, da ake cewa ka choosing promo. Ana so nan wurin kafin ka fara komai ana so ka zo ka linkin din me, ka sa link ɗinka, enter your Facebook link videos below, ka gane, enter the Facebook video link below to earn $50. To ka san me za ka yi a nan gurin, za ka yi minimizing, ka je inda Facebook ɗinka yake. Misali in ka je inda Facebook ɗinka ya bude kama haka, sai ka taɓa inda profile ɗinka yake. So idan profile ɗin ka zo inda daidai profile ɗinka yake, a nan za ka zo ka kwafi link ɗinka na Facebook. Za ka kwafi link ɗinka na Facebook, ka gane ai, kuna gane ko? Inda za ka kwafo daidai link ɗinka na nan gunnan, nan ake taɓa a kwafi link naka na Facebook. Misali ke na taɓa haka, sorry na taɓa haka. So a daidai nan ƙasa bari maka watermark, sorry daidai nan gurin nan kaga inda aka rubuta copy link, sai ka taɓa shi haka. Link ɗinka ya kwafi, sai ka dawo baya, sai ka taɓa kama haka, sai ka zo kai paste haka misali, sai kai post, sai ka zo dan gurin inda aka rubuta submit, kana gani, sai ka taɓa submit, sai ka jira. So babu, kaga in an ka riga da kai shi za ka gani ya riga da ya maka submitting, za ka ce maka ya submitting din sosai. So idan ka riga da kai submitting kana, sorry afwan na dan samu matsala na kamera, insha Allah ma zai dawo yanzu. To bayan ka riga da kai linkin kana ganewa, sai mu koma inda aka rubuta wannan gurin nan, ya mu taba nan gurin, sai mu koma. To kaga mun riga da mun yi ba, mun yi social posting road na saura abin da ya rage mana, kuma saura social media image nan gurin ba, social media image. Idan muka taba ta kama haka, ita ma kama haka, ka gani, ka ga inda kake ganin ta ita ma kama haka, ga media ce, kaga akwai abubuwa na image da a ciki. So in ka tashi za ka zo ka zaɓi image ɗin da kake so kai posting a ciki, ka gani, a cikin waɗannan kwaɗin za ka zo ka zaɓi guda ɗaya. So yawwa in ka zo ka zaɓa wanda za ka yi a nan wurin ba, sai ka danna hoto kwaɗi wanda kake so ka yi. In ka danna shiga gurin da za ka zo ka sharing, shi sharing za ka yi into wani media, sai ka zo ka taɓa kamar haka, sai ka zaɓi wanne media ya kamata ka sharing. Misali sai yanzu in kawo shi Telegram, misali sai yanzu in taɓa Telegram kamar haka, sai yanzu in zaɓi inda na san zan kawo shi, sai yanzu in zaɓa in duba in ga inda ya kamata in tura shi, na so in tura shi, yawwa sai in tura shi a nan gurin, sai in yi sending. So kaga na riga na yi sending ɗin shi a nan gurin, so na tura shi nan gurin. So yanzu abin da za a yi ba, shi kenan sai mu je, mun riga mun tura shi, mun riga da mun tura successfully, mun riga da mun yi wannan, za mu koma dashboard. Yanzu abin da ya rage, to bayan ka riga da ka yi wannan posting, ka yi kuma wancan posting na video, so abin da ya rage maka ana abu ɗaya ne ko zuwa biyu. Bari mu je daidai inda aka rubuta dashboard namu nan gurin, mu je nan. Idan muka shiga haka ba, bari mu shiga inda aka ce earning bands nan, sai mu taɓa mu gani. Babu, ka gani abin da ake da aka ce complete offer from the Surveyor wallet to earn Banet's beginners profit, deal waye da sauransu, all for you. Abin da suke so su gaya ma nan ba, ana so a gaya ma abin da za ka yi complete a nan gurin, ka samu wa'annan earning ɗin kuɗin a ciki shine. Haka na farko akwai wannan complete 10 offers na, sannan sai ka zo ka yi requirement not me na,
sannan haka a nan gurin akwai office media. Sannan muhimmanci da abin da ake bukata ba mutane su kalli posting din da kai. Kaga yanzu dai mun riga da mun yi posting yanzu muka yi ba. So babu masha Allah babu kaga a cikin referral ma yanzu a cikin referral da ake so mu cika wannan gurin ya green ka gane. Remain kaga abin da ya rage mana referral mint remain ma guda hudu kawai, hudu ya rage mana a nan gurin ka gane, nan guda hudu ya rage mana. Sannan sai akwai wannan ma complete 25 referral. Kaga ga wani ma ya sake shigo yanzu ka gani, ka gan shi yanzu nan ya shigo just now ka gane. To kaga haka zaka dai idan ka riga ka yi shi haka successfully yayi. Yanzu bidiyo na gaba zamu zo mu tafi, zamu koma baya, zamu zo inda aka ce setting. Idan muka zo nan gurin ba muka taba haka akwai gurin da aka ce setting, nan abun yake. Dan sorry ga inda setting din yake nan gurin, bari in maka wata maka dan ka gani. Nan gurin shine setting, account setting. So nan gurin account setting din nan ba shi ma zaka zo ka duba ka tabbatar da ka gani configuration din da ka saka su ne, ma'ana update da waye naka. So ka gan shi a nan gurin ana ake account setting. A nan kuma zaka zo kai adding payment. Nan gurin da ka rubuta adding payment saboda ba mu cika ka'idodin mu ma'ana ko kuma dai kawai ba mu bidiyon kada tafiya tsayi. Muna so mu yi shortlist din bidiyon ma'ana mu bar ta kamar haka. Idan muka bar ta kamar haka to zuwa bidiyo na biyu sai mu zo mu hada identity namu da zamu mu karba kudin mu configuration namu nan ya zama inda aka rubuta inactive din nan ya zama active, ma'ana ya active yadda kawai zamu yi requirement payment da an riga kudin mu sun cika adadin ya za a yi mana payment ko sai mu tura su zuwa inda muke da bukata mu tura su. Dan haka nake cewa mun zo karshen bidiyo na daya, sai kun ji na bidiyo